Sanu ka mutu. Sannu. Ina ba gajiya. Dole an ne ma yaro na wani. Wani yaro naka? Shi ne du. Baya nan, baya waje na. Ni na kai yaro na fa ya doya. Ya zo ya sai doya na da doya ko kin ma na kara masa ya tafi. Dole ko kai yaro na ba ka. Akan me za a ki danka? Me zai man hada za a ki danka? Wani ne kun di da yaro ya zo gidanka kawai kuna kai shi kasuwa kero. Ai ko na haifa. Ba dole ne kana in ya murka san sirrin gidana ba. Mata na 2, ƴaƴa na 4. Alhamdulillah ne wa Allah godiya. Mata ne na haife mata. Ban gane wannan yare naka ba. Ni to ai tsayen ne ma ni turancin ma bai kai. I'm a man. You man. I have woman. You na half dog. Na half dog. Bari ga maka. A cikin mutane a moto akwai dokotono a babur akwai dokotono a cikin mutane ma kai dokotono wallahi. To kai kuma ina son ga maka abanci ne to ba yanda za a faɗan agwale ko dan mai gida. Ka zo da can garin ku wata uwa duniya ka zo ƙasa ta Kano ka ce za ka nuna min ɗan ubanci baka isa ba. Ka san ka ko ka koma